Mustapha kai ne imamuna zauna da laufiyayye annabu dahe mujtaba dahe Mustapha kai ne imamuna zauna da laufiyayye annabu dahe mujtaba. A farko na sanya sunan ba da sarki ilahuna wannan da yayi sammai da ƙasa shi ne ya kagirana ya rabbana ka haskan girji da ruhi da harshe na in yo yabo ga mahi da lalli sirrin ka jalla rabba annabi Muhammadu. Ya rabbi kai salati gurin habibi imamuna wannan da bai da farko balle ya kare ilahuna ninka ka kara ninki gurin habibi sadatuna alaika ta sahabbai da masu ƙaunarsa shugaba dahe Mustapha kai ne imamuna zauna da laufiyayye annabi dahe mujtaba. har auliya ka sanya cikin salatin ka rabbana gwarzo sheki tijani musan habibi muraduna harshe kana jilani dan gida gun shafi'una sannan da shehu baye barhama mai san ka shugaba annabi Muhammadu. jaye ka bani gurri in gaida mahi na jalla Quddus ya sayyidi siyada abika shine kawai fatilas dukkan abun da ba kai a bar shi ya zama dole tabbas ya rahamar halitta zana da lauya farin uba dahe Mustapha kai ne imamuna zauna da laufiyayye annabi dahe mujtaba. ya sannadin halitta kai ne dalilin da an kai ta ba dan ka shugaba ba da ba a yin kowace halitta kai ne cikar mukamai al'arabi ka wuce fahimta ya mallaba ka kowa annabu sarkin mutum da dabba annabi Muhammadu. ya shugaba biyayye annabu kai ne ka ba mu gata ba dan ka hamidi ba da babu musan bale muzanta gata gurin halitta kai ne gudan da ya ba mu gata zauna ka laufiyayye in gaida kai da ha shugaba dahe Mustapha kai ne imamuna zauna da laufiyayye annabi dahe mujtaba. kaunar ka ce biyayya gun rabu sarki mu wahidi ai jalla rabu yace gujini ba wani taradudi man yudi in rasula faqad adani mu majidi kwake kaya masoyi ya tabbata za shi sha uku ba annabi Muhammadu. ya kamilul mukammil naji siran musayyidi ya da hazura shadin abdul ilahi mu majidi ya qurratul uyuni ainul li aini muhammadi karnul quruni da kanzul kunuzi na can gaba dahe Mustapha kai ne imamuna zauna da laufiyayye annabi dahe mujtaba. wai banda shugabana wa rabu ke ce masa habibi zauna kalau ka huta a dole ai makalar dabi kai ne kawai madubi na rabu sarki al'arabi da kai ne ilahu sarki yake gani ba jazaba nai ba annabi Muhammadu. ga wanda ba shi waige idan yana yin tafiya sannan
da fa baya sauka ga ɗahiruhim ɗaya. Rana fa ba ta haskaka na biyu ɗahe na shamsiya. Kai ne cikar mukamai ilahu ya maka shugaba. Dahe Mustapha kai ne imamuna, zauna da laufiyayye annabi dahe Mujtaba. Ya sayyidul bariya zauna da launa jamul huda. Faridul mufarradi mai yin karatu yana da hadda. Kai ne salin ilahu hanya ta Allah madargada. Ya zinatul ilahi mai son ka baya da fargaba. Annabi Muhammadu ya mallabar karimai annabi ka zarce hankali. Kai ne na fari tun kan aka farko mu bajali. Kwalaluwar fahimta aliyu alil mu'awwali. Kai ne cikar kamala ilahu kai dai yake yawa. dahe Mustapha kai ne imamuna, zauna da laufiyayye annabi dahe Mujtaba. Mai suturai tsiraici gaban kani dai na durkusa. Yara hamata Allah mai son kashi za ya warwasa. Kwaki ka annabi kabiru ne shi na can ƙasa. Tahirinin ilahu mai ginka ba za na so shi ba. Annabi Muhammadu Ƙauna muke maka wallahi mu ba mu son wani. Kalbi da rayuwa idanuwa sun yi dunduni. Kai dai suke bukata su ganka ya sahibul husni. Yarje da mu soka habibu mai cire fargaba. dahe Mustapha kai ne imamuna, zauna da laufiyayye annabi dahe Mujtaba. Ya na saman sammai wallahi kai ne na can sama. Ya mai jiran gumi habibu gata ga al'umma. Mai haska zuciya na biyu ya kashi fulfuyuma. Yan banda da muwa ma da kaiwa za mu sa gaba. Annabi Muhammadu Annabi Muhammadu Sirri na rabbuna jalilu ka furce bincika. Ya mai fitar da kunci taska ta Allah ubandika. Wahabu dan isar ka ya ɗauke komai ya bar maka. Ya alimul ulumi ɗabi'uwar ka ga ayyuba. dahe Mustapha kai ne imamuna, zauna da laufiyayye annabi dahe Mujtaba. Kaunar ka ta kusalla aje a auna muraduna. Komai yawan ibadar ka babu shi wai kana ina. Komai kake wa Allah in babu shi kai zaliluna. Komai kake ka bar shi ka kama annabi Mujtaba. Annabi Muhammadu Ya masanin ta'ala mai son ka ya tara harraka. Duk wanda ba shi son sa ku jalewa wasilar kuka. Ya mamba sa'ada na jalla haske mai haskaka. Yau mulki ya mamude muna gurin kafarin uba. dahe Mustapha kai ne imamuna, zauna da laufiyayye annabi dahe Mujtaba. Kai ne almu'udin da ka ba mu
baiwa da kyauta ta sanya kuka muraduna. Ya mai kumfa ya kunu ilahu ya baka sirrina. Juya ta hali hadi bai mai da yaro ya zamo ba. Annabi Muhammadu. Duk wanda ya bi jirgin Nuhu ai kun san ya tsallake. Zuma a gurin fasaki ai kun fasanta wuce rake. Ai gangare a dole a bishi sannu a tsallake. Gulbi baka kafewa duk yadda mai ɗiba za ya ɗiba. Dahe Mustapha kai ne imamuna, zauna da laufiyayye annabi dahe Mustapha. Bakan giya ta sanka na sha ta sosai har na kwale. In kamar gajina ina ta murna haɗi da lale. Yan yara na ta murna wasu suna ta dule. Kowa gurinsa shine ya ganka hadi mujtaba. Annabi Muhammadu. Ya ɗahirul mutahhar kamalu ainin ilahu sarki. Kai ne ka tsarkake shi ka haɗa kowa ya mai shariki. Kai ne ka roshe gunki ka sanya masu shi su kwana ɗaki. Ya annabin anauta kai ne ka ja baya har gaba. Dahe Mustapha kai ne imamuna, zauna da laufiyayye annabi dahe Mustapha. Ya sahibul liwa'il mamudu kai ne a bayyane. Al'anbiya udurran suna kasanka a bayyane. A ranar ba za a gane shafi'u yau mulki ya makai ne. Shi ne fama azumin da ba shi sako ga jalla rabba. Annabi Muhammadu. Kai ne saman mukamai a yarda ko kuma an giya. Khairul anam biyayye na rabu sarki a kulliya. Inda haya bi hanya gamshin sake game duka shiya. Komai ilahu ya ma adala kowa ya kawo tabba. Dahe Mustapha kai ne imamuna, zauna da laufiyayye annabi dahe Mustapha. Ya rahmatul anami annabi dahe mu da sira. Mai zartacen mukamai habibuna faƙaril wara. Amsal yabon da nema habibu dahe mu bashira. Kai ke kula da mulkin ilahu sarki ba wani ba. Annabi Muhammadu. Kairin li'akmari na jiyu ka zarce ɗaukaka. Kai ne ka ɗaukakar da ɗaukaka har ma ta ɗaukaka. Hasken ka ne ya haska sama'u har ma ta haskaka. Ni ma baga ne na zo ga haskakan da shugaba. Dahe Mustapha kai ne imamuna, zauna da laufiyayye annabi dahe Mustapha. Wai waye kai kama hi balle a ce shi irin ka ne. Kai ne kawai a hanya waninka ya zam safihu ne. Ya na sama halitta ɗabi'u kanka na rabu ne. Wayar ka ta waya kadimu kai ne na can gaba. Annabi Muhammadu. Ya rabu kai ta ninki ya gani da rashin gani. Salati da tasalimi ka kara yi wa sanin sani. Wannan gwanin gadin da ka kira shi da al'amini. Alai haɗa sahabbai da masu kaunar ka shugaba. Dahe Mustapha kai ne imamuna, zauna da laufiyayye annabi dahe Mustapha. Ni dai a nan gurin ne zan sanya
da soyayyabon Habibullah shayabo. Ya rabbana ka karan sirri yabo. In kama yin yabo na gurin nabi ba da aibu ba. Annabi Muhammadu Tahi Manistafa kai ne imamuna. Zauna da laufiyayye annabu dahe mujittaba. Tahe Manistafa kai ne imamuna. Zauna da laufiyayye annabu dahe mujittaba. Annabi Muhammadu